tsinawa gari da karkara wai mutun da gidan shi kamar akuya da kura in a tunanin su babu inda za mu yi kara to akwai Allah ku sani dan shi ne gatan kowa yau ku ga muke ka tsinawa yau ku ga muke daure ya dawo Ibrahim shi murke mutun ka tsinawa ni daukar dabbobi da mutane iya bujiki lallai sun zo dauka ko ina ne ba sai da shamaki
kamar ke mutum katsina wayo kuka.